To ga tambaya guda 5 ga samari. Wannan tambayar a zuciyarka za ka dinga ba da amsa. Kowace maki 20 ne. Amma kaka gaya min amsar. Ni kawai tambayar zan kai kuma sai ka ce gaskiya haka ne fa. Kai. Wannan akwai gyara. Kai. Wannan ina jin na kusa ci. Abu na farko shine kana samun salloli guda 5 a jam'i kullum. Kana yin asuba a jam'i, kana yin azahar a jam'i, ba kawai kana yin sallar ba ma, a'a ba kuma yin ta akan lokaci ba, a'a a cikin masallaci a jam'i ake yi da kai, kuma raka'a farko da kai ake farawa. Matakin farko da zaka gane kana da tarbiyya kenan. Na'am, ba ta ne ku gaya mun ba. Sannan na biyu, me alaƙarka da iyayenka? Idan ku biyu ne ko ku uku ne a wajen babanka da babanka, in an ce su faɗi mutumin kirki za su nuna ka? A gidanku, idan an tambayi babanka a cikin 'ya'yanka wa ya fi kirki, kana jin zai nuna ka? In an tambayi babanka duk 'ya'yan da kika haifa, wa ya fi kirki, wa ya fi miki biyayya, wa ya fi ladabi, kana jin za ta nuna ka? To in ba za ta nuna ka ba, to kana da matsala a babin tarbiyya. Na uku, ban ce kowa ya bada amsa a ransa, kowa ya san yadda suke da iyayensa. Na uku, kana da sana'a. In ba ka da sana'a akwai matsala. Sawa'un sana'an nan ko da dako kake yi sunanta sana'a, ko shara kake sunanta sana'a, ko itace kake sarowa ka siya sunanta sana'a. A zaune kawai kake sai abin da ka samu. In baka da sana'a to baka da tarbiyya. Don wanda bai da sana'a da an zo lalacewa shine a farko. So dan an bashi zai karba, komai kyan abu komai rashin kyansa, kuma an bashi zai ci. Yana son ya sa agogo mai kyau bai da kuɗin siya, yana son ya sa shadda mai kyau bai da kuɗin siya, ya ga wata 'yar farar yarinya unguwarsu kyakkyawa bai da sana'ar da zai iyayenta ma an ce shi yake santa ma ba za su yadda ba, yana son ɗan babur ɗin nan da 'yan wayan nan ta hannu mai ɗan idanuwan shaidan guda 4 nan, bai da sana'a. Tunda bai da sana'a ina zai samu kuɗin? Ko ya je ya dinga aikata wani laifi ana bashi kuɗi ko kuma ya shiga sata. To wanda yake ɗaukan kayan mutane an tashi lissafa masu tarbiyya za a tashi. To shi yasa nace tambayoyi guda 3 kenan. In baka da sana'a, baka yin sallah a jam'i, baka shiri da iyayenka, to kana da matsala. Sannan na 4 kana shaye-shaye ko me ma kana sha, ko kuma ce kana zuƙawa, ko in ce kana hurawa, ko kana lasawa. Yawwa, ko kuma kana shaƙawa, ba fa shaƙa ruwa ba, shaƙa abar, ko kuma kana hudawa ka ɗura. To duk wanda ya faru a cikin wannan, ba yadda za a yi mashayi ya ce yana da tarbiyya. Sannan na 5, kana neman ilimi, kana zuwa makaranta, kana zan zo na mata, ai wannan na maza ne, su ma da nasu tambayoyin guda 7. Kana zuwa makaranta. To waɗannan tambayoyin yanzu na san kowa a ransa ya ba wa kansa amsa. To kowace maki 20 ne, maki 100 ne gaba ɗaya. So in ka faɗi duka ka gano cewa gaskiya wallahi sallar nan da ma na faɗa ni ba ma wai a jam'i ba, a lokaci ma matsala ake samu. Wata ran na tashi bacci sai rana ta fito ma nake yin asuba.
ina da matsala, da haka wannan laccar da ni ake bari in je in fara tunanin ya zan yi in dawo da sallata.